Sayyidina Ali, yau ga waƙar Ali. Ali maza ala haidara Sayyidina Ali, Ali maza ala haidara Sayyidina Ali. Alhayyi Ubangijin da shi ke rayar da ni, ina mutu Rabbi za ya jefa a dawo da ni. Wannan aikin na Rabbi ne ku ji 'yan zamani, samkar ku yi mun musu hakan aikin Rabbi ne, alkawarin Rabbi ne. Allahu kayo salatika nan ga mujidda buyarka da bayyanarka Allah ba a san shi ba. Sa'alaye ka sa sahabu ba zan bar su ba, shehunai malamai ta jallima mudi ne. Duk ku cire hulina da takalma zube a kas, ba sauran damuwa da kin zo maji muras. Allah Allah la ilaha illallah yes, aikin gama ya gamu batulin fa'ali ne, shi kuma zara'u ne. Wai waye za ya bar ku tijjani farin uba, farhama alkaulaki da kai ba zan faɗi ba. Ya baba fito yi gifiri ma ba zan bar ku ba, ya shewa razini da ɗayar bautin mu ne. Ya shehu na shehu Nasir babban uba, ya abba ka ja ka kai mugun annabi shugaba. Aikin ka kawai aradi kaunar safarin uba, ya abba ka zo ka kai mugun sayyidina Ali, ya Ali. Ya asadillah ya assalamu ala ya Ali, ya angon Fatima na annabi sarki Ali. Kai na rantse rasuli shi din nema Ali, babu musu karkuja da ni Ali rasuli ne. Kai karshen magana fa Allah ya yi shi ne, dan ya zamo garkuwa ga Allah da rasuli ne. Wayyo Allahu al'aliyi ne, ga ka a fadar rasuli ga ka gurin Rabbi ne, wani aiki sai Ali. Ni na fajima ina ta mamakin sayyidi, ga ka a nan duniya gurin annabi sayyidi, ga ka a can gun ilahu zancen nan zan faɗi, kai ne zakinsa ba musu zancen ta hannu. Wayyo Ali, wayyo Ali. Ni abdi nake gani cikin Rabbu ku dakata, sanda ya soma a san shi sai haske ya fita, sai ya zamanto rasulu ba sauran bazata, siffa ta zamo Ali zancen nan bayyane. Me kyau me kwarjini da haiba ne shi Ali, kai makurar kyau nake faɗa ina a hankali. In dai ka gan shi kaga jarumta ne Ali, aiko mutuwa tana ta shayin sa Imam Ali. Duk wani mai ji da kansa ya fito ga Ali nan, ko ilimi ko kwa kyau da karfi ga ubansa nan, ya yi hukuncin da babu mai yin sa a nan da nan. Allahu ya ce fa ko a nan guna haka ne, sarki ne Ali, shi ne Ali. Ni ba ni musu cikin isar ka a ya sayyidi, cikin Isra'i nake ta ji annabi na faɗi, sanda ya je janna ya ga zara batun zan faɗi, kai kuma zakin cikin ilahiya ne Ali. Wayyo Ali, kai na fajima ina ta mamakin haka ne, wai ga ku a duniya kuna can kuma bayyane, ku ya zo gare mu ko kuma inuwar ku ne, amsar nan babu ko ɗin gaibu ne, ba san sa Ali ba. Shi dai Allahu ya fa aiko sa Ali ne, dan su zamo fitila su haske duka kauni ne, ba bauta ce ta zo da su ba batun bayyane,
sun koyar yadda za a bauta wa ilahu. Ali maza ala haidara sayyidina Ali. Allah ka ji kan Alhaji Umar na garin Shira, yayo aikin da shi yasa yanzu na yunkura. Allah ka haɗa shi da manzan mabin kira, Nasir duk wuya fani ne san Ali ne, ne san Ali ne, ne san Ali ne. Salama ala ya Ali, sayyidina Ali, ka annabi ne kwarkwadi, sayyidina Ali, ga kyau ga hankali, sayyidina Ali, na batula adali, sayyidina Ali, kofar ilimi Ali, sayyidina Ali, Ali shi ne Ali, sayyidina Ali, ba wanda ya san Ali, sayyidina Ali, daga annabi sai Ali, sayyidina Ali, sai Allah sai batul su ne suka san Ali, su ne suka san Ali, suka san Ali. Ali maza ala haidara sayyidina Ali, Ali maza ala haidara sayyidina Ali.